garbati dan Allah ka sake ni, ba haka muka da kai ba garbati, ba dan Allah ka sake ni garbati. Ka taimaka mu wallahi na sha tsini. A'a garbati ba haka muka da kai ba, ka yi haƙuri garbati. Ya sahiba. Guduma iya guduma wallahi mama ba ta da. Ya mu gani. Sorry. Guduma iya guduma shiga daga ciki sahiba. Guduma iya guduma. Dama na sha tsini yayi. Haba garbati dan Allah ka sake ni, ba haka muka da kai ba garbati, ba dan Allah ka sake ni garbati. Ba sahiba in banda abin ke guduma wani. Ba haka muka da kai ba garbati, ba dan Allah. Dan Allah sahiba ki taimake ni dan Allah ga 2,000 ta. A to tun daga 2,000 ai ba matsala. Yaris godo. Will you keep quiet? Kai innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta tsoma ni wallahi. To ai ban mai 2,000 ta ba wallahi. Daga wara ta yi ta da gudu. Allah sarki oyo gudu mata.